Asuwaji Bola Ahmed Tinubu mun san juna, mun zanna senate tare da shi, yana SDP ina NRC. 1993 ne lokacin gwamnatin mulkin Babangida. Daga nan muka zama abokai, muna tattauna abubuwa da yawa. Duk abin za a tattauna a majalisa za mu zanna da shi mu tattauna, duk da na SDP ina NRC mu yi agiri. In ba mu tattauna ba ta za mu zo muna faɗa a majalisa. Sai muka haɗa kan muka ce da mu rika tattauna mu gani in za mu yadda mu yadda, inda za mu yadda mu san yadda za mu yadda ba. To haka muka zama abokai da shi. To wannan yasa na fahimce shi kwarai da gaske. Na gane da na farko mutumin kirki ne, na biyu mutum ne mai mara tsoro, na uku ne mutum ne mai hankali da hangen nesa, na hudu kuma yana son jama'a da son taimakon jama'a. To shi shugabanci na ƙasa irin Najeriya kana son mai waɗannan halaye, don ƙasa ce ta haɗa da kabilu iri-iri da addinai da yawa. In baka samu wanda yake ya fahimci zai zama da jama'a, to sai a samu matsaloli iri-iri. A yanzu haka in ka je Lagos za ka ga irin mutane da ya gina, za ka ga akwai Hausawa wanda saboda shi har su samu mukamai a Lagos. Akwai wanda ake kira AK Ahmad, yana kwamishina a Lagos yanzu haka, shine kwamishina na mai kula da sabon gine-gine da ake na sabbin gari da ake a cikin Lagos. Babban mukami ne, babban ministry ce a Lagos yake abin nan. Kuma dan Daura ne, dan arewa ne. A zaman takewa shi da gwamna ya haɗa kabilu sun zanna lahiya, ya yi ayyuka masu kyau a nan Lagos din. To idan muka dibi arewa a distinguish, su 'yan arewa nan mai za su iya kallo wanda za a ce Tinubu ya ba da gudunmuwa na arewa ko kuma na ci gaban ƙasa wanda zai sa su kyala nasu ɗan arewa su zaɓe shi tunda shi ɗan kudu ne? Na farko dai shi Tinubu ya taimaka Buhari ci zaɓe, wanda Buhari ya nemi shugaban ƙasa har sau 3 Allah bai bashi ba. Amma aka zo aka zana da Tinubu, aka yi APC, kuma Tinubu ya ba da goyon baya. Buhari hito zama shi ne ɗan takara, kuma aka ba shi ƙuri'u lokacin da kafin a zaben 2015 Buhari ko ba inda ya samu kashi 25% a jihohin South West, kudu maso yamma. Amma da shigo aka yi APC ba inda bai ci zaɓe ba, ya samu wannan 25 wanda dole ne a same su. Na biyu, Tinubu shi ya ba Atiku Gwamba ya zama shugaban ƙasa. Atiku Abubakar. Ok, da ya yi mataimakin shugaban ƙasa? A'a, da ya contest a president. To takarar da ya yi a baya kenan. A baya ya zo kuma ya ba Nuhu Ribadu goyon baya, shi ma contesting akan ACN ne ko? Haka. To Tinubu ya nuna bai kyama 'yan arewa, to zai zo ya danna na wajen shi, kana dan arewa taimake ka, ya goyi bayan ka, haka hito ka shiga zaɓe. In ka ci in baka ci wani abu ne daban, amma shi zai tabbatar ka hito dan takara ya ba da goyon baya. Ka ga bai kyama 'yan arewa. Na biyu, ga ayyukan da ya yi an gani a ƙasa. Kamar me da me kenan? Ya shugabanci, in ka je Lagos za ka gani, in ka je ya yi hanyoyi, ya yi abubuwa da yawa. Yanzu haka na ga maka, in ka je Lagos akwai za ka ce kamar Dubai ne, ana ta gine-gine, ana gyare-gyare. Kuma ko da ya gwamna Lagos kudin da ke tarawa bai kai 1 biliyan ba, amma tana kwashe wajen 60 to 70 biliyan take tarawa. Ya samu mata hanyar kuɗi, kuma kamar daga ya yi hanyoyi da yawa cikin Lagos. Ka je ga Lagos da take shekara 20 ko shekara 10 kayan ya hau, da shekara mai bayan ya hau bayan yana mulki. Duk sun gushe, wasu na ganin kamar lokacin da ya gwamnan Lagos yana da jini a jika, yana kazar-kazar, gani ake yanzu kamar ya tsufa, shugabancin nan kamar zai mashi wahala saboda yanayin ya kwana biyu, kuma ga wasu na ganin kamar bai lafiya. Wai tsaya na farko dai shugabanci ai ba kokowa bane, ba kwasa kaya ba, aikin leburanci bane.
ba gudu ba ne wane ka ce za ka shiga maras, za ka shiga gudu ko za ka shiga gwaje abin nan takarar gudu ko wani abu. A'a, shugabanci fasaha ce da ilimi da amfani da wasu, kuma nan Tinubu ya yi nisa kan wannan. Allah ya bashi hankalin da basir zai ce wannan na kirki ne, shi mutum ne mai amfani da mutane. Yanzu ka dibi wannan gwamnatin Buhari, wannan gwamnatin tarayya, mutanen da ke ciki su Fashola dinnan, su vice president, su Ra'uf, su wannan Fayemi da gwamnan Ekiti ya yi minista a federal, dukkan yaran shi ne fa, shi ya gina su, shi ya hiddo su ya ba su ayyuka. Wannan Allah ya ba shi wannan basira ya gane mutane da kirki, wanda za su yi aiki, wanda za su taimaki jama'a, wanda za su riƙe amana, wanda za su yi aikin da ya cancanci ofis nasu. To amma kuma lahiyar da ake magana, Tinubu lahiyar shi lau, wanda za ka zanda ka tattauna da shi ya fahimce ka, ya analaza har ya gyara maka abinka. Shugabanci kenan, ba shugabanci ba ka zanna bane daga karfe 6 na safe har zuwa karfe 10 na dare kana zanna ofis. Ai ma'aikata shi za a ke gwamnati, shi za a ke da masana ƙwararri ko ina ko na fanni, don ba ta yi a san komi da komi. To amma da sun gushi kuna ganin jam'iyyar APC za ta iya kama da jam'iyyar PDP a Najeriya? A kan me? Ai PDP tana ma da wurare a Najeriya. PDP duk matsalar da ake kasar ita kawo ta fa. Duk wahalar mu ta wannan kasar PDP ta fara ta. Amma ana ganin kamar mutane na cikin talauci idan aka karanta an yarda da wannan, an yarda da wannan. Amma hanyoyin da aka bi na kawo gyara sun da ba su yanzu ake kokari su kawo gyara. Yanzu ne yanzu nuna maka wani littafi dan na ɗauki shekara 2 ina binciken aikin da APC ta yi. Wallahi tallahi ta yi aiki, jama'a ne ba su sani ba. To amma da sun guji a ce ta yi aiki kuma su tuba jama'a aka yi aiki ba a ce ba sani ba. Ai ka san gwamnati kamar magwarwa su kanka da kanka ne, in baka gaya ma jama'a bai na za su sani. Yanzu ka maganar railway, yanzu ka san ana railway daga Kano zuwa Lagos, ana yi daga Port Harcourt zuwa Maiduguri, ana yi, amma da ba a sani ba. Hanyoyi da aka yi da gine-gine da aka yi da gadoji da aka yi. To amma wasu kamar suna ganin fa 2015 jam'iyyar APC ta yi amfani da matsalolin tsaro ta kori PDP, wasu suna ganin yanzu kamar kuma ita kanta PDP za ta yi amfani da matsalolin tsaron nan ta kori APC idan musamman muka duba arewa maso yamma wannan ne matsalar garkuwa da mutane da neman kuɗin fasa. Wannan na yarda da kai, amma kuma 'yan jama'a suka duba baya an samu canji da aka samu. Da Boko Haram tana rike da local government kamar 13 a Borno State da Yobe, har da tutoci da komi, sun fara yin mulkin kansu da sarakunansu da sauransu sun fara yi. Aka zo don an kore su. Lokacin da ana sa bom a masallatai, a jami'o'in abin na Kirista da wurare manya, har United Nations an zo an sa bom. In za ka ta daga Kaduna ka zo Abuja sai ka awa 5 ko 6 saboda checkpoint inda ake tsaye da mutane a bincike su aga ko da akwai makamai ko bam ko wani abu. Duk wannan babu su. Kuma an yi alkawari cewa kafin ma a zo a zaɓe duk waɗannan bandits ɗin an kiliyarar an cire an kore su. Ni ina gani abu ne wanda yake an kareraya Boko Haram, amma ba a biyar za a zannar da su ba, a gyara musu zamansu, a canza musu ra'ayinsu, abinda bature ke kira resettling nasu, canza musu tunani da za su koma dai su ga jama'a. Abin da masu ba musulunci ba ne ba a ce ka je kurin ka zai shiga gidan mutum ka kashe shi ko ka kwace mai dukiya ko ka ɗauki matar shi da 'ya'yan shi, ai ba musulunci ba ne ba. To wannan abu ne in malaman suka shiga suka yi wa'azi aka nuna mutane tunda musulmai ne. Kuma bambanci da Boko Haram suna yaƙar soja da polis da abin nan, su kuma sun je sun yaƙi wannan ko kamar mutane naka na cikin ƙasarka jinsinka sun bi wata hanya wadda ba daidai ba. Abin da suke ni da a gyara su, a masu hudu ba, a fahimtar da su, kuma a zanna lahiya da su
in suna da yanci wani haƙƙi a basu. Yanzu ko abin da za ku yi musu kenan Allah ya sa kun samu madafin iko kenan? A'a ni dai ban ce ga abin da za mu yi ba, shi mai mulki shi zai faɗa. Yana nazari ya ga abin da ke faruwa ya hito da nashi shawarwarin da abin da yake so ya yi. To wani zai ce yanzu da sun guji idan kun je neman yakin zaben nan ka ta maimai me za ku gaya al'umma, alƙawarin da kuka ɗauka za ku ci kun cika, ko ku sabbin alƙawura za ku ɗauka musu, ko ku haƙuri za ku ba su? Za mu hidu wanda muka cika, za mu hidu wanda ba mu cika mu hidu da lallanmu. Ai ko ka ce za ka cika abu sai ka samu halin yi, sai ka samu kuɗaɗen za ka sa ka yi su, sai ka samu goyon bayan da za ka sa ka yi su. Amma ina gani duk matsalar mu PDP ta kawo mana ita. Ta yaya da ta kamo aka ce PDP ta kawo muku matsala? A ita kawurin daga wani sai muka ansa. To amma an ka lura kusan yan PDP nan su ne suka koma APC da dama. Akwai gwamnoni, akwai ministoci, akwai yan majalisu da dama, duk yan PDP nan su ne suka narke suka koma APC. Amma shugaba ba dan PDP bane. Shugaban kasa shi ke da iko, ba dan PDP bane. To gwamnan namu na Katsina dan PDP ne. Ya yi PDP na yadda, amma ya barta da daɗewa. So in kai waɗannan wurare daban-daban da yawansu ba 'yan PDP ba ne, amma babban mukami na ƙasa mai mulkin ƙasa shine shugaban ƙasa. Bai taɓa PDP bai taɓa bin hanyar ma da take ba. Kuma gaskiya kamar na gaya maka an yi ayyuka da yawa amma jama'a ne ba su sani ba. Kuma ni zan roƙe ka arziki ka samu lokaci mu zanna ni da ka in ga maka abin da gwamnatin APC ta yi. Na tabbatar maka da wannan ko wanda lokaci ka zama ka shirya, ni ma na shirya niki. Dai ana ganin kuma zai iya bin kama ko inda kake mu zanna mai wannan magana. Da ya kamata jama'a su sani abin neman ciwo ga ayyuka an yi, amma jama'a wanda ya kamata su yi aiki su ga ma jama'a ba sa aikin su. To ai wani zubin da sun gushi wani abun bai bukata talatin da wanda kuka yi sun riga sun san kuma su aiki kenan. Amma kowa ya sani ai ba wuri ɗaya ke mulki ba, ƙasa ce gaba ɗaya. In kai mu wani bai san kai mu wani ba zai ɗauka in baka yi sa'a baka yi mashi ba sai ya ce baka yi kowa ba. Amma shi mulki bin shi ake akai wuri kaza a solving kaza, wuri kaza a kaza, wuri kaza a kaza. To in jama'a ba san kana yi ba sai su ɗauka ba ka taɓa yi ba, saboda ka ba su ma da wani fata za ka zo kansu kai masu. Akwai rubuce-rubuce da kuma rahotanni da ke yawo musamman wasu 'yan kudancin Najeriya sukan ce ku 'yan arewa kun dage ne a suwaji ya tsaya wannan takara domin in yi nasara, tunda wasu na ganin bai da lafiya kila abin ya jirkice ko rayuwa ta halinta ma kafin lokacin mulkin nan ya dawo arewa kamar yadda aka yi lokacin Obasanjo, wato da yar aduwa aka dora Jonathan, aka dora wato yar aduwa daga karshe dai ya halin shi ma. To na farko dai ba ɗaya bane, yar aduwa gwamna ne na Katsina lokacin nan bai lafiya sai wata biyu wata uku bai hito ba, kowa san wannan, yana gwamnan shi. Tinubu lafiyar shi lau, ya gwamnan shekara 8 ya kare lafiya, ya zo ya sanata kahin nan, kuma yanzu haka yana tuwa da kanshi. Duk cikin wanda suka yi takara na neman shugabancin ƙasar nan shi kaɗai ya zaga ko ina. Masu lafiya da ake suna lafiya inda suka je, amma shi ya je da kanshi. Yanzu ko haka ko jiya na Kano da Jigawa ya je ya ga inda aka cin ruwa da inda aka da inda wurare suka roshe, ya je ya gani da kanshi, ya tashi ya je da Kano Jigawa don rana guda ya je su. Saboda haka maganar kuma mutuwa ta Allah ce, kuma Allah ne ya canza maka ranar ma mutuwarka akan kada wasu abubuwa da kirki sai ya canza maka. Sau ba wanda ya san wanda zai mutu. Abinda da yake muhimmanci mutum na da lahiya da kwakwalwarsa na aiki, amma mai cewa wanda zai mutu yana harsashen nesa, wannan ba haka yake ba. Sai ka riga shi mutuwa. Kai mai cewa zai mutu sai ka riga shi mutuwa. Duk mai cewa wai ana ganin Tinubu zai mutu dan dan arewa, wannan ƙarya ne. Mu muna ciki masu son Tinubu, masu taimakon shi, masu yi masu campaign. Maganar mutuwa ba ta zuba gaban mu ba, mun dauka zai shekara 8 da yarda Allah. To wasu na ganin tunda kuna haka kaman kuna da wani ra'ayi naku da kashin kanku shi yasa kuka dage he Tinubu kuke son ku amfana. Maganar amfana akwai amfana iri biyu, akwai amfana za ta amfani jama'a, akwai amfana za ta amfane ka. Mu yanzu a shekarun mu abin zai amfani ƙasa muke tunani,
alhamdulillah kana dan gidanka a Abuja kana da shi, a Katsina kana da shi, Kaduna, to me kake nema kuma ƴaƴan kowa na da aikin da ke gaban shi, kowa na zaman kanshi, ba neman ka sai ka taimake shi. saboda ka mu tunanin mu a zai mu Najeriya aikin da kirki ya kawo mana zaman lafiya, kawo mana arziki, shi muke nema. Amma mu alhamdulillah ko yanzu Allah ya sa baka ƙara komai ba, ai alhamdulillah kana zina lafiya, kana da abincin, kana da gidanka, ƴaƴanka na da kowa na da aikin yi, ba su neman sai ka taimake su, to me yake nema a duniya?